ki taro ɗani, ki yarda magana da juna da ni da ke ba za mu rabi ba. Online data ta zan yi chatting, an turo min furar request an karɓa ana waiting. User ɗin masoyiyar Idris M Usman na hau butin, wazan goge ya cika fas ɗina ni ba za na yadawa. Daga nan ta biyo na abiji na timin magana na amsa, ta ce da nisa ko na zo gare ka da shi in za ka amsa. Ce mata ni na kowa ne kar mu je da ke da nisa, ta ce ni masoyiyar waƙoƙin ka ce ba zan daina ba. Gurfa a Facebook ta bude domin ni ne haka duk ta yada, hada a WhatsApp nan mata tara masoya dan ta yada. Instagram in ka duba hotona ne in ka buɗa, karkare na masoyinka a kuɗi na yake karɓe shi da riba. Shakuwa mai ban mamaki da ni da ita mun ganawa, labari mai nisa a sannu mun sabawa. Ta zama ni na zama ita komai na mashi ke dorewa, mun zama to abokai da ni da ita komai duk yayi canjawa. Na sani ta kira a wayata domin ta zo na mata kwatanci, nan studio ita inda na kiwa koki na a taƙaice. Tana buƙatar magana a zahiri a ranta haka ta ƙudurci, za ta kawo min waƙar auren yayanta shine zai angwanci. Na je gurin na yi waƙoƙi an min kyauta mota haci, na ji daɗi na yi farin ciki na godewa sarki rabba. Kira wayar ta ne mata godiya bata ɗauka ba, na yi juyi na waiga na dudduba ban gane ta ba. Can ta kira ni ta ce ka burge dangi na har baba, juyo ina kallon ka ko idanu na ban kyauta ba. Gaman namu ya kasance ne mafita don na zauce, arina na yi daukar kan wace, hankali na tunani ta kwace.